na kasan ku kasaita mai gunkuce, rahama baiwar kuce, jannati kyautar kuce. Fatima marhaba biki a halin biki sayyida. Amira matsayin kina cikin matsayin shugaba, karima girman ki bil kirami rasul tayiba, aziza mai kwarjini da haiba yar shugaba, ga ki uwa kuma diya a gunsa khairul anam. Buga mata duk tambura yaban yau duk nata ne, ina mai murna da rausaya duk masu so ne, wasu kuma jazuba na gansa a ciki tintintini, aka take kuma ta ba hakan Fadima matar imam. Fatima marhaba biki a halin biki sayyida. Ita mace ce wacce ta yi daban a cikin duk nisa, ga ta diya ta bi duka 'ya'ya khairun nisa, ga ta uwa ta yi daban cikin dukkanin nisa, Fadima bintul Khadija so ka badarin jama. Ita ce rai zuciya da ruhin albusu dafa, ita ce sanyin idansa jin daɗin mai safa, ita ce duk rayuwarsa har jin daɗin safa, munira ba ƙuraishiya a bar san khairul anam. Fatima marhaba biki a halin biki sayyida. Ga ki aziza latifatul kulli imaniya, ga ki a can ga ki a nan ga ki cikin duniya, ga ki cikin musu dafa ke ce dai ke ɗaya, ke ce ya Fadima ba a yi wata ta makarki ba. Ga ki a birnin Madina ke ce a cikin gari, ke ce a garinmu nan Kano da muke mauludi, kuma a cikin da'irar salati ta mu mai jadi, ke ce batula yaya